Ahmad Week ne shahid ranar ka muke wa happy birthday. Ahmad Week ne shahid ranar ka muke ma happy birthday. Bismillahir Rahmani abin bauta, mai yadda ya so Allah karbi bukatata. Waƙar birthday shahid Ahmad irrata. Ahmad Week ne yau ranar sa muke masa happy birthday. Ya Allah kai yi salati gundan Abdullah, kakan Hasanaini ya yabon Al-Asadullah, baban Zahra wa annabi sannu Rasulullah. A saka ahali har ƴaƴansa muna muku happy birthday. Ahmad Week ne shahid ranar ka muke ma happy birthday. Ku tsaya ku ji wai waye zan yi wa waƙa na. Sayyid Ahmad shine ya zama ramzina. Ɗagun maula ya zagzaki sanna abin ƙauna. Jagorana wanda yake mana sutura tun ranar Ide. Sayyid Ahmad an haife shi kamar haka ne a watan Oktobar 13, 1990 ne, daidai da Rabi'ul Awwal 1411 ne, 24 aka haifai wannan shi ne ranar birthday. Ahmad Week ne shahid ranar ka muke ma happy birthday. Lakabi nasa an mai lakabi da kwamanda ne, sannan a cikin gida nasu an ce fa'iz ne. Nasaba ta sako ɗagun sayyid zagzaki ne, shi kuma sayyid ɗan Yaƙub ɗin ɗan Malam Ali ne. Shi kuma ɗagun Tajuddin Muhammad ne, shi kuma ɗane Galiman Malam Husaini ne. Nasabarsa tana jonewa da a'imma ne, da Imam Hassan Al-Hassanaini Sharifi ne in kun gane. Ahmad Week ne shahid ranar ka muke ma happy birthday. Ya yi karatun tun farko a gida nasu ne, kun babansa kafin ya tafi kharij ne. Har sin ya je karatu wannan hakun ne, ya yi karatun babban injiniya ne Sayyid Ahmad. Dan jagora ne sirrin tarbiyya, sirrin haƙuri kuma sirrin soyayya. Ilimi aiki tushen gwagwarmaya, jikan Zahra shahid ranar ka muke ma happy birthday. Ahmad Week ne shahid ranar ka muke ma happy birthday. Ka bai Allah rance kuma ka fifita, kyauta da jini da rai ai sai ƴaƴan binta. Man ɗau darasi sadaukarwa kuma mai tsafta, mun ba da jinin musulunci yayi rulin everybody. Ya zana misalta jajirtaccen namiji, gwarzon karni shahid fitilar yan caji. Ka sha fama da arna a gidan soji, ka yi shahada ka ta da zukata ranar dide. Ahmad Week ne shahid ranar ka muke ma happy birthday. Nan za na tsaya Alrabi Udaini ne, ɗan tidin iya ne burkuku gari na ne. Lakabina majazi ne asalin ɗan harka ne. Happy birthday shahid, happy birthday, happy birthday. Ahmad Week ne shahid ranar ka muke wa happy birthday.